Da ban ganta ba, da ban ganta ba, da ban ganta ba, da zuciyata bata so su ba. Tun farkon ganinki, zuciya ta fara sinki, kullum sai ya banki. Tallafa karki ni, karki sana yoraki, akan ki zan iya yaki, in zamanto sadauki, in kwakin bani dama. Zuciyata bata so su ba. Tun farkon ganinki, zuciya ta fara sinki, kullum sai ya banki. Sanin ƙarojin kira ne, shi yasa na miki texting kafin na kira. To na ji, amma da wa nake magana? Abokin Afirka ne wanda muka da ke jiya. Har yanzu fa baka ban takamaiman amsar da nake nema a gurin ka ba. A ina na taɓa ko kuma a ina muka taɓa haɗuwa? Okay, yanzu na fahimta. Sai kai ma ka zo ta abokin ka yake kenan. Ko kaɗan, ba na zo ta shi yaƙi ba ne, sai dai ni ma na zo a fafata da ni. Ban gane ba. Kalamai na ba su da wahalar fassara. Amma ya kamata a cikin gane cewa ni ma neman sarautar na zo yi. To, wace sarauta kenan? Sarautar zuciyarki. Wato tun lokacin da muka yadda ke a shagon Usman Tela, na ji gaba da imani. Gaskiya ina son ki. Kaina ya kulle. Idan har da soyayya ka zo gare ni, to shi kuma abokin ka.
kar ki damu da ra'ayin abokina domin abin da ba bayyana ba kamar babu ne. Ko fa, amma ina ce ku abokai ne a yanda na fahimce ku. Tabbas mu abokai ne, amma ke kuma tamkar mata ce ta ratsa ta tsakanin. Zan baki a nan, ki yi tunani zan sake kira. Yusuf Abulkairi, ta yaya za a yi suna abokai? Su zo neman abin da sun san mutum ɗaya ne zai iya mallakar sa. Kai wani irin maci amana ne? Ban gane ba, wani amana na ci? Mira ta faɗa min komai. Ka saci lambar ta a wayata ka kira ta ka ce mata kana son ta. Tabbas haka ne. Amma ban ga wani abincin amana a ciki ba, domin kai ma baka samu karɓuwa a wajenta ba. Ni na gaya maka haka? Domin na ji sanda kuke waya, ban ji lokacin da ka furta mata cewa kana son ta ba. To shikenan ina son ta. Dan haka ka fita daga duk wata sabga da ta shafe ta. Ai Umar dan kutu yayi kaɗan. Da ban ganta ba, da zan iya barin maka ita. Amma yanzu wallahi sai dai kowa ya kwaci kansa. Haka ce? Haka ce shikenan mu zuba mu gani mu ga wanda zai sha kai a wasan. Na tabbatar da ba za ka yi nasara ba. Okay, let's play the game. Kai ƙawata, ban san wata shawara ce zan iya baki ba. Amma ban san wani mataki ɗauka a kai ba. Ƙawata, wallahi ban ma san matakin da zan ɗauka. Amma ina ganin zan ba su dama dukansu. Kenan kowanne za ki amsa masa kina son sa? A'a ƙawata ba haka nake nufi ba, amma kowanne a cikinsu zan ba shi dama. Amincin Allah ya tabbata a gare ki, hasken watan da ke haska da rani. Tare da kai. Na kira ne domin in roƙe ki, ki bani damar mu haɗu, saboda ina ganin rashin haɗuwar mu kamar yana bada dama ne na ana so a raba mu da ki. Kar ka damu, zan haɗu nan ba da jimawa ba. Kin yi alƙawari? Na yi alƙawari, kuma ba zan saba ba. Ka
tashi kuma baka tashi ni ba kuma ka san zan je maganar kayan. Ni dan aikin ka ne. Za ka ce in tada kai bacci, me yasa ba za ka sa alarma waya kai tada kai ba? Okay. Na gode. Aikin banza aikin wofi kawai. Wallahi ni ma ka bar ƙarar morata. Za a gani a ƙwaryarka. Aminu alaiki salam. Kai masha Allah. Wallahi har na ji daɗi. Wayo Allah daɗi kashe ni. Wallahi kin sa na kusa ni dole ne kyakkyawar fuskar taki. Tabbas ke ko a cikin mata hasken ki daban ne. Yanzu na kusa ganin haɗo mu kai da ki. Ƙawata, Abulkari ya matsa mu, kuma Yusuf ma ya matsa mu. Amma na san me zan musu. Zan haɗa su dukkan su biyu a wuri ɗaya kuma a lokaci ɗaya. Saboda in tabbatar da a cikin su biyun ko a fi sona, zan ce wa ɗaya ya sadaukar wa ɗaya soyayya ta. In ga yadda za in ga daga nan an fahimci wa ke sona da gaskiya a cikin su. Gaskiya ne ƙawata kulanta tana ja sosai. Ban ganta ba, da ban ganta ba, da ban ganta ba, da zuciyata bata so su ba. Tun farkon ganinki, zuciya ta fara sinki, kullum sai ya banki. Tallafa karki ni, karki sana yoraki, akan ki zan iya yaki, in zamanto sadauki, in kwakin bani dama.
Na zo ina kofar gida. Bakiyar ka zo? Eh. Ni ma na riga na shirya, yanzu zan fito. To shikenan, nagode. Abulkar kenan. Abulkar kenan da Yusuf. Kowannen ku yana da tasiri a cikin zuciya kuma yana da ƙarfi. So, bari dai in gani wa za a zaɓa. Bayyanar ki cikin rayuwata ya yaya dukkanin wani duhu. Sannan haskenki ya bayyana min da abokanan bugi da suke zagaye da ni. Duk wanda ya kalle ki ya san da ni kika dace. Tabbas ke ba mata da za a ba wa rabu. Aya inda babu ƙasa anan ake gardaman kokawa. Wa ya faɗa maka cewa sarkin yaƙi yana tsoron sulki? Kai kuma Dakata. Bai kamata a ce kuna sa'insa a matsayinku na abokai ba. Me yasa kuke haka ne? Kada soyayya ta sa ku rasa dukkanin hankalinku. Dan Allah ku tsaya. Ki manta da maganar wata abota. Ni ina magana ne akan rayuwata. Domin kuwa soyayyarki ta riga ta ratsa dukkanin ilahirin wani ɓargo na jikina. ni kuma sanki yayi sansani ya zagaye cikin zuciyata. Tabbas a kanki zan iya bada rayuwa ta fansa. Ku dakata. Kada ku kuskura mai da soyayya wani yaki. Kun zo neman soyayya ta ne dukanku. Me zai hana ɗaya ya bar ma ɗaya? Ina ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba na bar masa, saboda ni ne na fara ganin ki kuma ban yi ƙoran baki ba. Na faɗi muradina. Don haka inda a ce ban ganki ba ne, da zai iya yiwuwa na bar masa. A soyayyarki na gwamnati ne sadaukar da jini na akan na sadaukar da soyayyarki. Tabbas har yanzu ban ji sarewa akan ki ba. Kowannen ku kuna nufin ba zai iya haƙura ba? To ku tafi. Kar ku ƙara zuwa inda nake ko ku ƙara nema na har sai kun sasanta tsakaninku. Kun zaɓi wanda zai yi soyayya da ni. Tun farkon ganinki zuciya ta fara tsinki, kullum sai ya banki, tallafa karki ni, karki sana yoraki, akan ki zan iya yaki, in zamanto sadauki, in kwakin bani dama.
alaikum salam. Lafiya kika shigo kika zauna ba magana? Wallahi anti kaina ne ya kulle. Na rasa yadda za in fara alƙalantin shari'ar da na san ba zan taɓa iyawa ba anti. Kiran bayani ina jin ki. Wasu maza ne guda biyu, anti, kuma abokai ne, aminan juna, dukansu kuma wai suna suna. Kowannensu anti ya zo da muradin mallakata, kuma kowanne yana ji a ransa ba zai iya rabuwa da ni ba. Wallahi anti kaina ya kulle, na rasa ma yadda zan yi. Wannan shine abin daga hankali. Ni a gurina babu abin da ya kai wannan kes din naki saukin samun mafita. Anti taya kenan? Samarin yanzu ki dauke su kamar alawan yara ba kamar lu'ulu'u ko zinari ba. Saboda lu'ulu'u da zinari abubuwa ne masu wahalar samuwa. Sannan abubuwa ne wanda zai yi wahala ka same su da yawa. Shi kuma alawar yara abin ka iya haɗa guda biyu a bakinka kuma ka shanye su a lokaci guda. Anti, me ke nufi da wannan furucin naki? Abin da nake nufi kenan. Dukkan su ki kasance tare da su. Tunda kowa ba zai iya haƙura ba, sai ki haɗa su yaƙi. Sannan daga ƙarshe, ki watsar da lamarinsu dukkansu. Saboda sun ci amanar abota. Daga abotan kirki suna nema su koma abotan bogi da sanadinki. Shikenan anti, zan yi tunani akan haka. Bari in shiga ciki. Okay, to. Abulkar da Yusuf ya kuke so na yi ne. Samarin yanzu ki ɗauke su kamar alawan yara ba kamar lu'ulu'u ko zinari ba. Saboda lu'ulu'u da zinari abubuwa ne masu wahalar samuwa. Sannan abubuwa ne wanda zai yi wahala ka same su da yawa. Shi kuma alawar yara abin ka iya haɗa guda biyu a bakinka kuma ka shanye su a lokaci guda. Anti, me ke nufi da wannan furucin naki? Abin da nake nufi kenan. Dukkan su ki kasance tare da su. Tunda kowa ba zai iya haƙura ba, sai ki haɗa su yaƙi. Ya kwanan yaran? Yanzu ba nake cewa zan kira ki sai kika riga ni. Gaskiya ne. To ai dama ina so in gaya miki cewa ma mun tashi daga wannan gidan yanzu muna guest house ne saboda can nan ana gyara. Dama ina cewa zan kira ki ai mu tattauna akan hakan din. Sai kika riga ni kuma. To ba matsala zan da kira daga baya. Kai, Abul, zo nan.
Wai dama kana ciki? Wallahi ina ciki ina bacci. To, ina Yusufan kuma? Wallahi ban san inda yake ba. Tun safe da ya fita bai dawo ba? Sai inda ya je ba. Ka abul me kuke shirya ne kwana biyu muna ga take-taken ku kamar akwai wani abu a ƙasa. A'a ba komai. Dan yau ne ka haife shi baka haifi halinsa ba. Yanzu dai ka je ka nemo min shi. Dan sai na haɗa ku a nan gurin zan yi bayanin da nake so. Tabbas. Tun da nake ban taba cin karo da butulu ba irin ka. Wallahi ka ban mamaki. Sauki tun da iya mamaki ne kawai na baka. In dai akan mina ne. Ban zafin ko cikin ma da fito daga bakin ka ba. Sannan kada ka manta, na yi maka halaccin da har abada ba za ka taba iya biya na ba. Sannan kada ka manta, na fito da kai daga cikin rana, na saka ka a inuwa, sannan kai kana nema ka jefa na a rana. Wace rana ce ka fito da ni daga cikin ta? Gidan da aka haife ka gidan laka, gidan biskit, ya fi ƙarfin rana sai dai wuta. Da ban ganta ba, da ban ganta ba, da ban ganta ba, da zuciyata bata so sa ba.